أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na iziya da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan Allah ya kaddara mun yi kuskure, Allah shi yafe mana kuskuren da mun kai, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Inda za mu tashi yau wannan kasar shi ne na hudu, inda za mu tashi ne faslun yi ufa an yasirid dami. Faslun, wannan fasali ya zo zai muna bayani cewa yi ufa an yi rangwame an yasirid dami ga shini kaɗan. Malam ya lissafa shinainai wa'anda najasa ne, shini najasa ne biyuka ga mutum ya hito ko ga dabba. To yanzu ya ce shinin in kaɗan na ne, duk da yake najasa ne, amma in kaɗan na ne an yi rangwame. Yi ufa an yi rangwame an yasirid dami daga shini kaɗan. Mutulakan sake ba ƙaidi, a ni abin da yake nufi da ya ce mutulakan sawa'un duɗɗai kana da muhaidin, shin shinin haila ne, au nifasin ko shinin biki, au maitatin ko shinin wani mushe, ra'ahu fi salati cikin sallah ya ga digon shinin ga jikin shi ko ga suturar shi, au kharijaha ko wajen sallah ya ga jinin bayan ya yi sallah ya gama, min jasadihi ga jikin shi ne ya ga jinin, au gairihi ko ga wani jikin shi kenan ga suturar shi ko ga shahidar da ya yi sallah. Wa yasirul qaihi kuma an yi rangwame wato ga kaɗan nan ruwan miki. Can baya mun karanto cewa ruwan ƙurshi najasa ne, fararen ruwa wanda ƙurshi ya yi masu kauri masu wari najasa ne. To mala ya ce wa yasirul qaihi kaɗan nan ruwan miku shi ma kaɗan an yi rangwame. Wasu da sulkamin jini wato ruwan miki wanda ke da jini tare ba su zama farare zalla gaba ɗaya ba, su ma najasa ne. To su ma kaɗan nan su an yi rangwame. Wal yasiru abinda aka kaɗan wanda an kai rangwame akan shi shine maduna dirhami, abinda bai kai faɗin dirhami ba. Wani dirhami? sai mala ya ce wal muradu bid dirhamil bagali, abinda aka nuhi dirhami na alfadari. ai adda'ira allati takunu bi badin zira'i, wato akwai wani ɗan gewaye, adda'ira wani ɗan gewaye ne allati takunu wadda ta kasance bi badin zira'i min albagali daga cikin ƙafa alfadari ta gaba, daga cikin ƙafar shi zira'in shi wato ƙwabrin shi zuwa ƙasa kusa ga gwiwa akwai wani ɗan gewaye nan wanda bai gashi. Alfadari na da shi, shaki na da shi, doki na da shi, amma na shaki babba ne mai faɗi ne, na alfadari shi ya ƙarami. To kwatamcin wannan ɗan hili inda bai gashi na kusan gwiwa alfadari ga ƙafar gaba, in shi ne bai wuce faɗin haka nan ba an kai sallah da shi da bayan an ka gani sallar ta yi wankewa kawai za a yi don gaba. Wani asarin dumali haka nan kuma gurbin maruru, Hausa sun san maruru shine wani ƙurji ya hito mutum ga wato ga mazamni, wato ya dullo ya hito ba tare da rauni ba. Ƙurji ne sai ya hito ga mazamnin mutum yana da ciwo kwarai, sai ya yi ɗan tsini, in ya yi ruwa sai ya hoshe, wanda ke iya matsewa in ya matse shi sai shi kina ruwan da a ciki sun ka hita sai ya warke, ya koma ya huce sai ya warke, yana da zafi sosai. To in ya ƙaban nan ya ɗan yi baki ya ɗan hoshe kaɗan, bai kai wajen inda za a matse shi abin da a ciki zama ruwa ba, cikin jini ne ya, amma bakin shi ya ɗan buɗe kaɗan, yana ɗan hidda jini kaɗan, sai ya taɓa wandon mutum. To ko da ya yi sallah da shi sallar ta yi. Shine asarin dumali wato gurbin inda maruru, kan maruru ƙurshin da hito ga ɗuwo yanzu ya ɗan hude kaɗan sama ya dan yana ɗan hidda ɗan jini kaɗan ya taɓa sutura ya taɓa wandon mutum,
to ko ya yi sallah da shi haka nan ya yi. Idza lam yunka, amma in ba matse shi ba, in baka san yunka ba ai lam usar, ai ba anan nage shi ba, amma idan an matse shi shinin ya hito da yawa ai su buga wannan to shikenan wannan ya wuce gaban sallah ya yi yawa. Idan mutum ya matse shi ko ya matse shi ya hidda shinin da a ciki da ruwan da a ciki, kila ya sake daura wando sai saboda matsan nan sai ruwan shinin ya tararo da yawa ko ruwan sun ka tararo da yawa, to wannan yanzu bai sallah. Amma in kaɗan ne shi da kanshi ne dai dan washe shinin shi dai dan hito ciki ko ruwan sun ka dan hito ciki kaɗan sun ka tamma mandon mutum, to ko ya yi sallah ta yi. Wa an damil baragisi, haka nan an yi rangwame ga shinin kuɗin cizo, har yau da yi ufa shi ke aiki, wai ufa ɗin nan shi aga aiki kenan. Wa an damil baragisi kenan yi ufa an damil baragisi, an yi rangwame ga shinin kuɗin cizo. Kuɗin cizo shine ga zunzumi, da haka wasu sun kashi sanin shi. Duk wanda ya almajiranci na da ya san ga zunzumi ya san ƙiya ƙwarƙwata kenan. Wa an yi rangwame ga shinin shi in ya hoshe ga suturan mutum. Wa tsinil matari, haka nan wato tabo na ruwan sama, an yi ruwan sama sun zubu sun ci wato sun shi kauri duka, sai ya zama wani wuri ya caɓe saboda ruwan nan sun zubo sun game da laka sun caɓe sun yi tabo, to sai dalili yasa taɓon nan ya tumayo ya taɓa wandon mutum, to wannan taɓo na ruwan sama da ya game da laka ya tumayo ya taɓa suturan mutum ko ya yi sallah ta yi, an yi rangwami akan wannan. Wa in kanat al'azra fihi, ko da akwai kazanta ciki ko akwai kashi cikin kazanta cikin taɓon ya tumayo kaɗan ya taɓa suturan mutum, lalura ce in yi sallah ta yi. Illa an takuna najasatu galibatun, sai dai in najasa ta zama bayyane, ga ta ana gani bayyane, aw yakuna laha ainun qa'imatun, ko tana da aini gashi bayyane ta tsaya gashi kashi ne ana gani kiri-kiri cikin lakar, najasa ga ta kiri-kiri, to in ta tuma ta taba suran mutum shikenan wannan ya wuce gaban a ce yi ufa kenan, sai mutum ya wanke sannan ya yi sallah da shi. Amma an yi ruwan sama suna faɗo wannan suna tumayo ma kaga wandon ka duka digo-digo dan na tumayowan ƙasa da sun ruwan sun ka faɗi sun ka tumayo sun ka faɗi ga wandon ka, ko ka yi sallah ta yi. Sai in ya zan akwai najasa kamar da malam ya faɗa, akwai najasa ga ta bayyanan natta ita ce ta tumayo ta faɗo ma, to wannan kuma wani abu ne daban, najasa ce ga ta bata da wani tawili, kawai sai ka wanke sannan kai sallah. Allah ya samu gane. Wannan fasali ya ƙare, sai malam ya ce faslun, wannan fasali ya zo ya yi muna bayanin fara'irul wudu'i, farillan alwala. Farillan na alwala sab'atun, guda bakwai ne. Al'ula, farilla ta farko anniyatu, niyya, wa hiya alqasdu, ita ce nuhi bil qalbi ga zuciya. Niyya dama an ce al-niyyatu mahallu al-qalbu, niyya inda ake yin ta wurin ta shine zuciya. Fa yanwi bi qalbihi, mutun yayi niyya ga zuciyar shi, ya kudurta ga zuciyar shi inda gasal wajhihi, wajen wanke huskar shi yayi niyyan faradul wudu'i, farilla arwalla, yayi niyyan farilla arwalla. Aw rafa al hadasi, ko mutun yayi niyyan zai ɗaukaki hadasi. Aw istibahata ma kana al hadasu mani'an minhu, ko yayi niyyan halitta abinda hadasi ya kasance yana hanawa. Kenan kawai dai abin da ya sauki mutum ya kudurta ga zuciyar shi zai yi arwalla, ya ce bismillahi da farko. Na'am, asaniya farilla ta biyu, gasulu jami'il wajhi, wanke dukkan huska farilla ne. Wa hadduhu tulan, iyakan huska ga tsawo, abinda iyakan huska ga tsawo min manabiti sha'arir ra'si, daga matsirar gashin kai almutadi na al'ada, kenan iyakan goshi yana cikin inda za a wankewa, iyakan inda gashi ga hitowa ga al'ada, abinda an ka sani, abinda an ka saba an san iyakan goshi, to daga iyakan nan ila akhiriz zakani, har zuwa ƙarshen haɓan mutum, daga iyakan goshi sama iyakan macirar gashi zuwa ƙarshen haɓan mutum nan a tsawon huska. Wa ardan, faɗin huska ma bainal uzunaini, tsakanin kunnuwa guda biyu, turken kunne na dama zuwa turken kunnen hauni, nan ne faɗin huska. Kada ka wanke huskar ka wajen arwalla ya zan wankin huska bai kai ga kunni ba,
in ka wanke wankin ka bai kai ga gindin kunne ba to ka bar sauran wurin farilla in kai sallah ba ta yi ba. Na'am, Allah ya samu gane. Sannan can wajen goshi manabati sha'ir da matsalar gashin kai iyakan goshi, akwai wanda goshin shi yana yin gashi sai gashi ya sabko sai kusan gira ido, wannan shine a ganmu wanda goshin shi yayi gashin kanshi sai kusan gira ido shi, gira ido ba wagga ta bisa ga ba ta ga ainihin fata ido ba, gira ido ta sama, wani gashin kanshi sai ya sassabto kai yayi kusa ga giran nan, kenan goshin shi yayi gashi. To irin wannan zai wanke har cikin gashin ya kai ga iyakan goshi na al'ada. Akwai kuma wanda shi kanshi ya kwalle ya abin ga ya yi sanko, yanzu goshin nashi da goshin babu gashi ya wuce har tsakan kai duk ya sulbi, shi kuma shi ne asla mai sanko, shi kuma ba zai bi wato sulbin kan bai ta wanki yayi sama, ya wanke dai iyakan goshi na al'ada, abin da ya sama ya bar shi kai ne. Na'am, kenan al'asla mai sanko ya wanke iyakan goshi na al'ada. A ganmu ko wanda gashi har goshin shi yayi gashi shine a ganmu ya wanke har cikin gashin iyakan goshi na al'ada. Wallahu alam. Na'am, wa yatafaqqadu fi ghaslihi asarira jabhatihi, wa yatafaqqadu yana bibiyan asarira jabhatihi naɗe-naɗen goshin shi fi ghaslihi wajen wanke huskan nan. Goshin wasu yana yin takura, yayi wani takura haka, to in ya zo wanki ya sa yatsan shi wato manunin shi na dama ya rika sawa tsakanin takura nan na fata goshin shi. Idan baka san asari da jabhati ba naɗe ɗan goshin shi ba, wahiyar takamishu shine naɗe allati takunu wadda take kasancewa fil jabhati a cikin goshin wasu sai ga ya tattakura ya yi wani naɗi haka hawa, to in ya zo wankewa ya sa yatsa tsakanin naɗi nan ya goge. Wa zahira shafataini, haka nan bayan leɓo biyu wato wajibi ne a wanke su, kada mutum ya zo wanke baki sai ya rufe leɓon shi cikin baki, ya kumshe kanun leɓon shi cikin baki ya wanke, in ya wanke ya wuce sai ya buɗe bakin shi ya sake bakin shi sai leɓon sai to bai wanke su ba, in mutum ya kanan ya bar lum'a, ya bar leɓon shi waje ya wanke su. Wa ma bainal mankhiraini, haka nan wannan ɗan goron abu da tsakanin kawa hanci guda biyu ana son mutum ya wanke shi wajen shi, cikin hannu cikin wato kawayen kunnuwa ya riga ya shaka ruwa, to wannan abu da tsakanin kafayen kunnuwa ana son ya zan wajen shi zan ka wanke shi karka bar shi ya zama lum'a. wa ma bainal mankhirain shine mun kai magana abinda tsakanin kawa hanci guda biyu. Wa yajibu takhalilu sha'r al-lihyati al-khafifa, wajibi ne a datsehe gashin geme mai sauki, wato gashin geme in ya zama mai sauki ne ana murzawa har ruwa su tai sun kai ga jikin fatan mutum, shine yace wato ana wanke geme mai sauki wanda yake tazharul basharatu tahtahu, nan babu shi rubuce sanne wani wuri ke rubuce tazharul basharatu tahtahu, geme mai sauki wanda yake tazharul basharatu tahtahu, fata tana bayyana karkashin shi, ana iya ganin fata jikin mutum cikin gemen, kenan wannan geme bai da yawa ana murzawa a tabbata ruwan wanki sun kai ga wannan fata. Na'am, wa gasalu ma tsala min al-lihiya al-kasifa, shi geme in ya zan wato yayi tsawo yayi kabri, to yanzu ga arwalla ba wajibi bane mutum ya ce yayi ta murzawa sai ruwa sun shiga sun kai ga fata jikin shi, ya dai wanke bayan geme, ya wanke gemen zuwa tsawon shi duka. Murzawa sai ruwa sun kai ga fata shi in an wajen arwalla ne to wannan ba wajibi bane, ya dai wanke gemen. Amma inda wankan janaba ne dole ya murza komi kabrin gemen shi sai ruwa sun shiga ya tabbata sun kai ga fatar jikin shi in wankan janaba ne. Na'am, as-salisatu farilla ta uku gasarul yadaini, wanke hannuwa ma al-mirfaqaini tare da wato wuyan hannu, da wuyan hannu zuwa gwiwa hannu, daga wuyan hannu zuwa gwiwa hannu nan ne mirfaq, to ya wanke wato ma al-mirfaqaini tare da gwiwa hannu nan guda biyu. Wasu suna rubutawa ilal mirfaqaini, to ilal mirfaqaini ya hiwuya in ka ce ka wanke hannunka ba tare da ka shigar da gwiwa hannunka ba, to iyakan inda ya zama farilla ka wanke zai yi ma wuya. Amma in ka wanke ma almirfaqani tare da gwiwa hannun guda biyu, ka tabbata ka shigo da gwiwa hannu, yanzu zuciyarka ta huta, ka tabbata ka wanke ka da farilla.
wajibu takhalilu asabi'ihima wajibi ne kuma a tsitsehe wato yatsu na hannuwa lokacin da kana hannun dama sai ka sa babban yatsanka na hannun hauni tsakanin farutanka ko ina ka sa ka murza in ka dawo wajen hauni ka sa babban yatsanka na hannun dama tsakanin farutanka ka murza tsakanin nan shine tsitsihewa asabi'ihima tsitsihe yatsun su hannuwa din arabi'a farilla ta hudu masu jami'in rasi shafan dukkan kai wa awwaluhu farkon shi min mabda'il wajhi daga iyakan wato inda huska ta fara iyakan goshi macirar gashi in kai yi baya kai in kai yo gaba huska to nan ne farkon kai na'am wa akhiru karshen kai inda ake shafa muntahal jumjuma wato karshen bayan keya baka shahawa har zuwa ka shahi wuya baka sabkowa da shahawa wato ka shahi bayan wuyanka iyakan karshen kanka da iyakan nan sai ka tsaya ka haɗa hannun kanun hortonka ka aza ga kanka iyakan gashi ka tahi baya in ka kai baki iyakan bayan kiya sai zuwan nan farilla ne in ka dawo sunna kenan zuwa ka yi baya da su farilla dawowa sunna na'am wa man tawadda wanda ya arwala summa qallama azafirahu sannan ya yanke akai wa ya arwala sai yanke akai wa aw halaka ra'sahu ko ya aske kai fa innahu la yidu gasal mawdi'il taqlimi bai ciya tunda ya yanke akai wa ya koma ya wanke wurin inda ya yanke akai wannan wala masa ra'si ko bai sake shahuwan kai yayi arwala sai yayi aski to wannan ba sai ya sake shahuwan kai ba mal yace wa khatulifa idha halaka lihiyatahu amma an yi sabani idza halaka lihiyatahu in ya aske gemi mutun ya arwala gama sai ya aske gemi kina da gemi mai kabri bayan ya arwala gama sai ya aske ba da wudu bayan arwala an yi sabani faqila yu'idu gasala mawdiha wata magana kace ya maida wanke wurin wakila la yu'idu ta magana kuma aka ce baya maidawa nan za mu tsaya Allah ya sa abin nan kwada amfani wasu ka saurara